Mai shari'a, ni san ba ban gane komi ba. Me yake son nunawa ta hanyar bayyana zurfin soyayya da ke tsakanin mata da miji? Ai ya kamata ya ji kunya a bisa fakewa a bayan shaukin mace wacce ta kasance makareciya. Rufa mana baki kamar doka, kai kuma rufa mana baki bugaggen lauya kawai. Kuna za kotu. Mai shari'a, lokaci daya ba na jin daɗi. Na roƙi kotu da ta duba ta gani, ta kuma dage wannan ƙara sai wani lokaci a duba mai shari'a. A bisa wannan laruri na cadda, kotu ta dage wannan zama zuwa wani kwanan wata wanda za a sanar daga baya. Mr. Gupta, a halin yanzu wannan fada fa ba ya tsaya tsakaninmu da Damini bane kadai. Abin ya zama a bangare daya. Gungun waɗanda aka dare ana cutar su ne. To mu ne a daya bangaren. Bisa samun goyon bayan talakawan gari, Damini ta samu ƙarfi sosai.